azumi na hudu. Shin ko kun san muna cikin wasu rukunin ranaku ne da babu irin su? Watan Ramadana da yake cike da albarka. Allah yake lullube mu da rahamar sa a cikin sa. Kuma yake dakon addu'o'in mu domin ya amsa mana. Da dai sauran tarin alherai. Lallai yayi rashi. Duk wanda ya sake da wannan wata bai more shi ba.